بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa wayanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu fursa, ya ba mu dama a daidai wannan lokaci, kamar yadda muka yi sanarwa a farko, za mu yi takaitaccen wani bayani. Insha Allah kuma mun ce za mu buɗe kuma za mu bayar da lambar kira da duk wanda yake da tambaya ko wanda yake da sokaci ko kuma wanda yake da ikon tabbatar da wannan abin da su Ibn Taymiyyah suka yi. Kaga mu ko kuma a buɗe zai iya kira ya yi ta'aliki kuma mu ji yadda zai yi gwagwarmaya ko kuma in ce ƙoƙarinsa akan wannan matsalar. Ita ce ba don komai bane ‘yan uwa muke sanya wayannan abubuwan, saboda mu fayyace wa duniya abubuwan da manya-manyan malamai suke yi tun daga farko na lokaci. Wai dan uwa yana kira da Allah ya dan saurara kafin mu yi bayani, saboda in ba mu yi bayani ba mun bude mun bayar da daman kira, kaga ba a san abin da ake tattauna da shi ba, a ba mu koda minti 5 zuwa 10. Shine kuna ganin su suna inkari ga manya-manyan shehinnai malamai, musamman irin su Shehu Tijjani ne, irin su Shehu Ibrahim ne da sauransu, abubuwan da aka samu daga cikin falala na ɗarika da kuma abubuwan da yake kunshi a cikin abubuwan mu. Misali salatul fati, da yadda ma'aiki sallallahu ya gaya wa Shehu Tijjani cewa wannan salatin nasa dai kuma a yi shi na da falala da sauransa. Kun ga suna ta inkari. Wannan inkarin a wajihi guda biyu. Na farko, inkarin ganin ma'aikin, wannan ma ya shiga. Na biyu kuma inkarin wannan salatin da ya samu daga ma'aiki. To ala kulli halin yanzu din ba da shi muka zo wannan dagar ba, mun zo da wani matsala guda ɗaya ne. Akan wannan matsala ɗaya zan yi iktisari kuma in ba da damar kira. Shine matsalan da ya kasance a cikin bidaya wan nihaya na Ibn Kathir, wanda wannan littafin sa ne, nasa ne, kowa ya sani. To a cikin wannan littafin ya kawo baitoci na sha'ir al-Mutanabbi, wanda wannan sha'iri Mutanabbi yana yabon shugabansa, waye Saifuddawla al-Hamdani, kowa ya sani. To wajen yabansa yana karanta wa'insu baitoci, yake cewa ya man aludu bihi fima uammiluhu wa man a'udhu bihi mimma uhadhiruhu la yajburu an-nasu azman anta kafiruhu wa la yahiduna azman anta jabiruhu. Wannan baitocin da shi Mutanabbi ya yabi shugabansa, bayan ya yi masa wannan yabon, sai da Ibn Kasir ya dawo da shi a cikin abun nan, a cikin bidaya wan nihaya, bayan ya karanta wannan baitocin, sai yake cewa Ibn Taymiyyah ya kasance akan wannan baitocin wa kad balagani, haƙiƙa ya isar min cewar an shaykhina al-allama, daga wajen malamin mu, shehin mu Abil Abbas Ahmad ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya kasance rahimahullah annahu, shi Ibn Taymiyyah ya kasance kana yunkiru ala al-Mutanabbi hadhihi al-mubalaga, yana mai inkari, mai kushe wannan wuce gona da iri da shi wannan Mutanabbi da yayi, mana wuce gona da iri da yayi wajen yabon wannan shugabansa Saifuddawla al-Hamdani. To ya kasance Ibn Taymiyyah ya yi inkari akan wa'annan baitocinsa guda biyu, har ma yake cewa inna ma yasluhu hadha li janabillahi azza wa jalla, wannan baitocin ya dace a faɗe sa a janabin Allah madaukakin sarki. Mana wannan baitocin guda biyu
ya dace ne a faɗa wa Allah maɗaukakin sarki, saboda shi ya dace a faɗe sa wajen neman kariyansa, wajen neman yardansa, wajen neman taimakon Allah maɗaukakin sarki. Sai har ma Ibn Kasir din yake cewa wa akhbarani al-allamatu Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya bani labari cewar sami ash-shaykha yaqul, Ibn Taymiyyah ya ji daga Ibn Taymiyyah yake cewa rubbama qultu hadaini al-baitaini, wannan baitocin guda biyu wani lokaci ina faɗin wa'annan baitocin a cikin sujadata na sallah. Kaga wannan baitin iri an sani an fada wa wani gardi, wani shugaba wajen yabansa, wajen yi masa kirari, wajen yabansa. To wannan baitocin ya ga Ibn Taymiyyah ya ga yadda wa'annan baitocin ya dace a faɗe wa Allah maɗaukakin sarki, har ma shi Ibn Taymiyyah yake cewa wannan baitocin ya dace a janabin Allah a faɗe sa. Kaga na farko baiti ne da Mutanabbi ya faɗe sa. Kun san waye Mutanabbi? Sha'iri ne, kuma ya yabi shugabansa ne wajen yabansa. Ya ga wannan baitin ya dace, jumlolinsa da kalmominsa da abin da yake faɗa ga Allah maɗaukakin sarki wajen jingina shi yafi dacewa. To ya ga dacewa da baiti wani gardi ya rubuta, shi Ibn Taymiyyah ya yarda da wannan baitin, ya ji daɗin wannan baitin, yake sanya shi, yake karanta shi a cikin sujadarsa na sallah na farilla. To wannan malamin ba ku yi mishi tuhumar cewar ya kirkire wani abu na bid'a wanda ya sanya shi a cikin sallah, kuma yana neman ya yi masa abin ya nema masa matsayi a cikin addinin musulunci har ya sanya shi a cikin sallah. Kaga karanta salatul fati a babin cewar an ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ma'aiki yace a karanta salatul fati yana da kyau. Dan Allah a cikin wayannan abubuwan guda biyu wanne ne mafi aulawiyya? Ayyuhuma afdal? Wanne ne mafi girma, mafi daraja a kaddamar da shi wajen yin addini da shi? Kaga baitin da ya dace gardi ma ya faɗe shi ga wani gardi na shugabansa, har Ibn Taymiyyah ya ga daɗin wannan baiti, ya ji daɗin wannan baiti, ya ga siyakinsa yana da kyau a faɗe wa Allah, har ma yana sanya shi a cikin sujadarsa na sallah. Wannan ba ku yi magana akan wa'annan ire-iren wa'annan abubuwan ba, ku fito ca a duniya ku ce ai Shehu Tijjani ya gama aiki, ina ya gama aiki sallallahu. Ni ban ga wani ɗan izalan da ya isa yayi inkari akan wannan ganin salatul fati da Shehu Tijjani ya faɗa, har ma yayi inkarin cewar wai duk wanda ya karanta shi ya zama kaza. Shuf, dan Allah ka zo ka kare wannan magana, ka zo ka kare shin gardin da ya faɗi akan shugabansa wajen yabansa, ga kuma Shehul Islam ya ga yawan nan baiti ya dace a faɗe wa Allah maɗaukakin sarki, har ma yake sanya shi a cikin sujudarsa na sallah. Ba ku yi magana akan wayannan abubuwan ba? Kuna ringa kumfar baki akan cewar an ga Shehu Tijjani ya ga ma'aiki ya ce masa ya karanta salatul fati, ya bashi salatul fati. Ni ban ga wani dan izalan da ya isa ya yi mu muqaranan afdaliyin cin wannan baitin Mutanabbi akan wannan magana na Shehu Tijjani ba. Gashi nan a shari'an musulunci an san cewa ma'aiki yake mana man ra'ani fil manami faqad ra'ani, man ra'ani fil manami faqad ra'al hakka, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza, man ra'ani fil manami faqad ra'ani. wa idan duk hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa inna shaitan la yatamassalu bi. To wa'innan abubuwan kun yi kunnen uwar shegu, kuna yin inkari akan cewar Shehu Tijjani ya gama aiki. To dan Allah, na sa nan ban kira, yanzu kuma na bada daman kira a in an isa a yi magana akan maganar da wannan shi Ibn Qayyim ya faɗi, ya ji cewar Ibn Taymiyyah yana yin wannan baitocin a cikin sujadarsa, kuma Ibn Kasir ya dawo da shi a cikin Bidaya wa Nihaya. In wani ya isa ya zo ya yi magana akan wannan abu, gashi na sa lamban kira, duk wanda yake da magana, duk wanda yake da kira, wanda yake da dama, wanda yake da iko, dan Allah ya kira kafin in tashi. Gashi nan 080
34 52 1083 zai iya duba wannan maganar ya kira shi. Dan Allah, in za ka yi magana ya kamata ka faɗe shi a cikin ilimi, ka faɗe shi a cikin adalci, ka faɗe shi abin da malamai, rundunan malamai suka kaddamar a farko. Ai mun san cewar Ibn Taymiyyah shi da kansa ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake yi, yake tambayansa, wai har ma yake cewa idan an kawo masa wannan gawun, in an kawo masa gawa ba zai sallaci wannan gawun ba. Fara'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fasa'altuhu an masaila adida, sai na ga ma'aiki, na tambayi ma'aiki akan matsaloli da dama, sai in tambaye shi akan wannan ma gawar cewar a huwa mu'minun aw munafiqun, shin wannan gawar mu'mini ne ko munafiki? Bayan ya tambayi ma'aiki fa shi da kansa Ibn Taymiyyah yake cewa, sai ma'aiki ya ce min, ya Ahmada, ya Ibn Taymiyyah, alliki du'a bi sharti, kai kawai sharɗi ka yi wa wannan gawan sallah, ko kuma asharta. Wa'annan riwayoyi ne daga waye? Daga Ibn Taymiyyah, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mubasharatan. Amma shin an taba gani in izala sun fito suna karanta wannan abubuwan? Ya kamata tsakanin abu guda biyu ne, in ma ku tabbatar, in ma ku kore shi, saboda mu muku tahaddi, mu mun yadda namu din akan gaskiya ne, kuma za mu kawo muku hujjoji cewar Shehu Tijjani ya ga ma'aiki shi ya gaya masa, kuma mun yadda, kuma wannan dalilai ne ya tabbatar da hakan. Me yasa na Ibn Taymiyyah da ya ga ma'aiki, ga wannan yanzu misali na farko, gawa dai an san cewar ya rasu, ba a san halin gawan ba, amma shin shar'i ne? Ai a cikin fiqhu, a cikin matsala na fiqhu ma an sani cewar idan an kawo maka gawa, ko da wannan gawar ya zama munafiki ko kuma ya zama mumini, matsawar musulmi ne, za ka yi mishi niyya, ka roƙa mishi gafara daga wajen Allah, kai masa sallah, ka kai shi, ka binne shi a makabartan musulmai ƴan uwansa. Ko da iskali aka samu tsakanin kafirai guda 99 da kuma musulmi guda ɗaya, in ka cika ya zama nawa? Ya zama guda, ya zama 100. To ya kasance sun mutu a wani hanya ne ko kuma a cikin mota, matsawar idan an ɗauki wannan gawar ba a tantance wanne ne musulmi daga cikinsu ba, amma ana da yaƙinin cewa ɗayan daga cikinsu musulmi ne. To me abin da malamai musulmai, rundunar malaman musulmai suka faɗa ka wannan haka shine abin da za a yi musu gaba ɗayansu, za a yi musu wanka na musulmai, a yi musu wanka, a sanya musu riga likafani, a yi musu sallah kowannensu, kuma a yi niyyar, kawai wajen niyya ne za a yi cewa in musulmin ne ya kamata, in musulmin ne Allah ya gafarta mishi. Wannan kadai niyya ne, daga niyya za ku rabu. Amma duk abin da za a yi wa musulmai, wa'annan kafirai guda 99 da aka samu iskali da musulmi ɗaya, ba a san wanne ne musulmi ba, za a yi musu sallah, a sa musu likafani, a yi musu sallah, a je a binne su a makabartan musulmai. Allah shi ya san wannan musulmin, kuma zai iya gafarta mashi. Wannan fa an samu iskali fa, amma ba a ce munafiki ko kuma mazinaci ko kuma ɗan shaye-shaye, duk waye matsawar ya amsa sunarsa musulmi, in ya rasu kawai niyyar shi ne Allah ya gafarta mashi. Amma shi fa Ibn Taymiyyah bayan an kawo mishi wannan gawar ba zai sallace shi ba, sai ya tabbatar da shi daga wajen ma'aiki cewa wannan gawar mumini ne ko munafiki. Sai ma'aiki ya bashi dama, ya bashi iko cewar wannan gawar Ibn Taymiyyah kai mishi niyya ka sallace shi. Kuma kafin ma'aiki sallallahu alaihi ya bashi wannan ikon, sai ya tambayi ma'aiki akan matsaloli na addinin musulunci. To wayannan matsaloli wani matsaloli ne? Na fiqhi ne ko kuma na tauhidi ne? Ya kamata wayannan abubuwan duk a zo a bayyana mana. In ba haka ba, to ku jahilai ne. Matsawar in ba haka ba, ku jahilai ne, kamar yadda Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa na Ar-Ruh yake cewa duk wanda yayi inkari ga ganin mala'iku da kuma aljannu da ganin matattu a cikin kabarin su, to ya kasance wannan mutumin jahili ne, tataccen jahili ne. Maganar waye? Maganar Ibn Qayyim al-Jawziyya ne. To
wannan magana da Ibn Taymiyyah ya faɗe sa dan Allah na samu wani dan izala ya kira ni, ko da izala ɗaya ne dan Allah kafin in tashi ya kira ni, cewar gafa Ibn Taymiyyah yana sanya wani baitoci wanda aka faɗe wa wani shugaba, ko wannan shugaban ma malamai ba su tabbatar da cewar shugaba ne adili ne na musulunci wanda ya zama daga cikin malaman na sunna ne, wai suke cewa shi'a ne da sauransu. To wannan baicin wannan shi shugaban fa Ibn Taymiyyah yake ɗaukowa, yake jin daɗin wannan baitin, yana cewa wannan ya dace a faɗa wa a janabin Allah madaukaki sarki. Wannan baitocin ba ma mutum za a faɗa ba, Mutanabbi yayi kuskure, yayi mubalaga, ya wuce gona da iri. Wannan baitocin ya dace ne a faɗa wa Allah, saboda shi yafi dacewa da shi. Har ma wai Ibn Taymiyyah ya ji daɗin wannan baitin, yana sanya shi a cikin sallarsa na sujada, yana karanta shi kamar ya ɗauki addu'a ne, kamar ya ɗauki wa'yansu kalimomi ne na kirari. Shin wannan baitocin ma'asura ne? An same shi daga ma'aiki ne? An same shi daga ma'aiki ne, kuma an same shi daga wajen malamai ne mu'tabirun, ko kuma dai kadai ya ji wannan baicin a cikin wani gardi sha'iri wai Mutanabbi. Dan Allah ku zo ku karanta shi, gashi nan ina ganin ku comment naku, ku dauki lamban ku kira mana, ku dauki min, ba zagi fa za ku yi fa, a ku za ku kira ne ku karanta wannan wajen da na karanta, ku yi mishi hukunci in kun isa, ko kuma ku korar da wannan baitin daga Ibn Taymiyyah, ko ku ce Ibn Taymiyyah anan yayi bid'a ko kuma yayi shirka. Dan haka ni fa yadda nake gani, wallahi ba wai nan ƙananan jahilai da aka sanya su suna raina, suna zagin malamai su nemi suna daga su fake da malamanmu da shehinanmu, su sa foton su ko kuma su sa karatutukan su ce za su yi musu raddi, su yi ta wani haukan su, suna neman followers da kuma suna da ɗaukaka. Ba wai su fa ne muke gani fa ƴan uwa, wallahi ko da su wa'annan malaman su ba su isa su yi magana a cikin ilimi a gaban mu ba, wallahi ba su isa ba. Na tabbata fa abin, ina da tabbacin haka fa nake faɗa an uwa, wallahi ba su isa su yi magana ba. Ai mun san malaman su waye ne a Maiduguri, su Mono Mustafa, su Borkyari, ba su ne malaman ƴan izala, ba su ne shugabannin su ba. Wallahi ko su ba su isa su yi magana a gaban mu ba. Wannan ba maganar malaman mu nake magana fa, a maganar mu almajiran su fa, wallahi ba su isa su tunkare mu daga cikin ilimi ba. In akwai jayayya su kira mana, ai suna jin mu, ko kuma su ɗauki maganganun mu din sun isa su ba da dalili ko kuma su ba da amsa. Duk kuna ganin sun nan fa sun san abin da muke faɗa, dukkan su fa, amma ba yadda suka iya ne, saboda sun san abin da muka taka na dalili. Domin mun san yadda za mu tara muku tsakanin dalilai. Saboda haka kar muke kanin su wa'annan yaran su, irin su abannan yaran su, wannan wawan yaran nasu jahilin nan tarwan nan, shi kam ni har tausayin sa wani lokaci nake yi. Saboda na farko ai mun ce muku iyayen shi dukkan su ƴan ɗarika ne, musamman mahaifin shi cikakken ƴan ɗarika ne, kuma mahaifin shi yake nasabta da kafirci. Kaga ko da mahaifinka mukaddara, ai mun san kissa na sayyidina Ibrahim, me ya gudana a tsakanin wayansu malamai su ce mahaifinsa, wayansu su ce a ba mahaifinsa bane, amma ya kasance mahaifinsa din, me ya gudana a tsakanin su da ya hana shi akan wajen bautawa gumaka. Daga ƙarshe mahaifin shi din da ya mishi ihu ko kuma ya mishi faɗa akan cewar shin zaka hana mu ne daga wajen bautan gumaka? In ba haka ba, in baka yi mana shiru ba, in baka yi min shiru ba, zan sa ai maka duka. Daga ƙarshe me yace? Ya lallaba shi, ya nemi afuwa a wajen shi, saboda mahaifin shi ne ya haife shi. Mahaifinka ne, zaka yi mishi wani irin usulubi saboda koda ya haife ka yana da daraja. Amma mahaifinka ka tashi a gabansa, yayi maka tarbiya daidai gwargwado, ya sanya ka kai karatunka
ko da sama-sama ne, daga ƙarshe an ɗauke ka wajen kwangila na son zuciya, ka zauna kana kafirta iyayenka da suke yin maulidi, iyayenka da suke karanta salatul fati, suke yin wazifa, ka ce musu in bid'a ne, kafirai ne, kaza ne. yanzu kai wannan akwai ɗan da zaka haifa ya ce kai wannan ɗan abin nan mahaifina ne ya maka biyayya saboda kai ma baka bi iyayenka ba? Ko da akidan ku daban ne, mun san cewar akidar ra'ayi ne, amma wannan akidar ba zai sa ka yi su'ul adabi ga abin nan ga mahaifinka ba, ko da babu shine ya sugunna ka ya haife ka. Kuma musuluncin da kake takama daga shi ka fito, saboda shi musulmi ne, amma dan saboda son zuciya, dan saboda kungiyanci da kuma yadda ake baka wani abu kaɗan na rayuwa na duniya, shine kake zagin iyayenka, kake kafirta shi. Domin kana cewa duk wanda yake karanta salatul fati kafiri ne, to ubanka da farko shi zai zama kafiri, tataccen kafiri, saboda ka san cewa yana da karanta salatul fati. To wannan wani irin masifa ne? Da haka ake yin addu'a? Na sa nan ban kira, duk wanda yake cewa a sanya nan ban kira, bari zan sake rubuta, saboda wani kada ya ce ban rubuta musu a kubin ba, amma na rubuta a poster 080. duk wanda yake so ya dauki nan ban kira ya 34 52 10 83. wannan 34 54 52 10 1083. wannan shine namban kiran mu, duk wanda yake so ya kira kafin mu tashi. Kaga duk tun dazu sun gani kuma suna cewa ina ne namban kira. Kun gani a cikin abin nan, a cikin posting nayi, na riga nayi kuma na sanya shi a cikin comment section. Ku biyo ku dauka ku kira in kun isa. Gashi ne Ibn Taymiyyah da yake sanya baitoci na wani gardi da shi ya faɗi akan shugabansa wajen yabansa, ya ga wannan baitin dacewarsa a faɗawa a janabin Allah subhanahu wataala, har ma da hakan yake sanya shi a cikin sujudarsa na sallah. Saboda haka a fito a ƙare wa'annan abubuwan da farko kafin a yi da'awar cewar Ibn Taymiyyah malami ne ko kuma Sheikhul Islam. Sheikhul Islam da yake ɗaukowa baitin gardaye ya sanya shi a cikin sujada, kaga har yanzu da saura. Kaga dan bid'a ce. Babu wani dan bid'an da ya kai Ibn Taymiyyah. Babu dan wani bid'a da ya kai Ibn Taymiyyah. Saboda shi fa baitinsa da yake ɗaukowa ya sanya shi a cikin sujada fa, wannan baitin an faɗa wani gardi ne fa, wani shugaba ne fa. Wani shugaba ake faɗawa fa, wannan baitin fa ya sanya shi a cikin sujada. Baitin da aka faɗawa Saifud Daula al-Mutanabbi, kai istishhadi, ka ɗauki wannan baitin, ka ɗauke shi ma ka yi shi a cikin sujada na sallah, ka ce musulunci ne? Kaga har yanzu da sauran musulunci. Saboda haka wayannan mutanen da an sun so abubuwan da sun san abubuwan da muka tara naga cikin gidansu, wallahi billahi alazim da ba su isa su faɗi wani abu ɗaya a cikin yin ɗarika ba. In sun san abubuwan da muka tara a cikin gidansu daga Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn Kasir, Imam Zahabi da sauransu, wallahi da ba su faɗi magana ɗaya daga janabi malamai ba. Bari zan faɗa muku, bari zan kawo muku, zan dawo muku wani abin nan, wani waƙi'a guda ɗaya zan karanto muku. Wannan waƙiyar ya faru ne akan waye? Akan Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ya kasance, Umar bin Abdul Aziz dinnan, bari kafin mu karanta wannan tarihin zan dauka wani layin kira insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Da Abubakar Suke. Masha Allah, lafiya kalau ya kuke? Ya gaji a kan kalla. Alhamdulillah, lafiya kalau. Wa ke magana da uwa da kuma daga ina? Mustapha Al-Maliki a Sokoto. Akramukumullah Maulana. Maulana sannunku da himma. Akramukumullah, ya himma, ya kwana turm. Alhamdulillah akramakallah, Allah ya kara lafiya. Ya juhudi. Alhamdulillah, ai ga juhudin kawai ana yi akramakallah. Afwan akramukumullah. Ai tun da ina ta saurare in ga wanda zai kira sai na ga basu kira ba. Ba za su taba kira ba. In ka dube su, in ka bibiye su daman ce abin nan ne daukar da hankalin mutane suke yi. Gaskiya ne. Mutum da yake so ya yi ta'aliki kaga bai ma san abin da ake yi ba, yaushe zai wannan mutum zai kira. Shi da bai san ma mun ajiye namba ma a cikin title ba. Gaskiya ne. Aga wannan har yanzu da saurayi. Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Wato irin wannan karatun da ake yi da yawa daga cikin su ba su san da shi ba. Wallahi fa sai ne dubun ne fa ake da shi. Wallahi Maulana, musamman mabiya kaga kwanan da muka dauko alƙur'an durriyan da muke ta karanto. Na'am, muna gani. Yawancin su haka ne fa. Wallahi sun ruɗe su kawai ne da alkitabu was sunna. Yanzu kaga akramakallah abiyat din nan da aka dauko. Na'am. Kan zallan shirka ke ciki wanda har yanzu mun kasa samun wanda zai kare wannan. Na'am. Da suke cewa Ibn Taymiyyah na cikin matsayin annabawa. Wallahi huwa fi rutbatin nabiyina. Wa saqaqu buran jawaratu min ar-rida. Kaji ba. La. Suke cewa liman amsa mujawiru turbihi. La hawla wala quwwata. Duk wanda ya makwabtaka da kabarin sa to zai shiga aljanna komai yawan zunubansa. Ai ma sun a cikin wannan littafin ma suka ce ai darajojin sa. Kuma wanda ya rubuta din ai shine wanda yake kusa da Ibn Taymiyyah, Ibn Abdul Hadi nan. Da shi da Ibn Qayyim fa sune mafi kusanya da Ibn Taymiyyah. Ko ba inda ya kore da sai mu ce to dama ya kore ne da ya kawo ne kawai a fadi. Amma bai kore ba. Ina ai babu wajen da aka kore saboda ai wannan littafi in ba ku sani ba yadda suke son safa kawai dai ba sa bayyanawa fa. Shi ai ba sa karantar da shi ne. Amma suna so fa saboda yana yaban Ibn Taymiyyah a cikin sa. Wallahi amma gashi kwanan baya mun ga ke din rijiyar lemu baya kunya ba tsoron Allah yake faɗin wata kahama da cewa tun yana karamin yaro yayi menene. To yadda suke girmama shi suke yin ladabi a tare da shi wallahi ko da ma'aiki ba su yin haka. Ba ka lura yadda idan suna bayyana shi suna samun hudu'i, suna samun wani farin ciki da tare da shi ba. Wallahi gaskiya ne wannan gaskiya. Yanzu ai ba wahabe tun daga rijiyar lemu din har a ƙasa ba za su yabi hakan ma'aiki ba. Ba za ka ci. Suna ganin idan sun yabi ma'aiki kamar ranmu yana jin daɗi ko dan mu farin ciki shine ba sa son ba mu sani ba. Ai mora nan ne ke bayyana yanzu Maulana ga littafin sa na Asarbul Maslul wanda idan kana nazarin sa ba za ka taɓa tunanin shi ya rubuta shi saboda idan ka ga yanayin sa da'awar sa da rubuce ka ga littafin zai ka ce anya wannan na Ibn Taymiyyah ne kuwa. Wallahi kaga wannan littafin ai shi Ibn Taymiyyah a yanda yake samun matsala kaci. In ya ki wani mutum idan ya yi inkari akan abu ko kuma idan ya tabbatar da abin sai kaga abin ya wuce gona da iri ai wannan mai littafin lokacin da ya rubuta a Asari Maslul wani ne wanda baya so ya taba martaban janayi ma'aiki gaskiya ne to dan haka ne ya fito ya rubuta wannan littafin sai ya sa abubuwan da har ma yake cewa wa kad aqamahu Allah muqama nafsihi la ilaha har ma yake cewa Allah madaukakin sarki ya tsawantar da ya tsanya ma'aiki a matsayin zatinsa kaji fa littafin wa kad aqamahu Allah muqama nafsihi a cikin wannan littafin to meye wannan maganar yake yanzu ai wannan ko mu ma yayi mana nauyi balantana shi in zala barantana su da shi littafin ai ni ina gani kamar suna kore shi ne sabila da yanzu muna karatu a shifa muna karantarwa amma ban taba ganin masallacin da ake karantar da Asarul Maslul ba ban taba gani ba ba sa karantawa to ai dan shi ma nace littafin za mu fara karatu sai ya kamata ai ni ma kwanaki na ya so ne niyya saboda na ki ne saboda me yasa saboda su wa'annan mutanen ba wani fa a gaban su Allah ya babu Maulana sai dai tafiyan nasu da suke yi wajen ɗaukaka ƙungiyar su akan addini musamman ma akan Allah ya wace ya nuna sallallahu alaihi wasallam baki ya nuna to ire-iren wa'annan mutanen in ba a kama su ba shi yasa ina so in kama hannun wani ɗaya daga cikin su
gaskiya ne. Shekarun jaman mun yi wa'yansu musharaka da abin nan mun yi wani munazara da ƴan uwanmu wani ɗalibai a cikin jami'a, nake faɗa musu cewar wallahi da in kun san abin da muka sani game da Ibn Taymiyyah da mu ne ya dace mu ce Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam. Ba wane mutum. Kawai dai yadda Allah ya sanya muku soyayyansa a cikin zuciyanku, Allah ya jarrabe yan izala ne. Da san Ibn Taymiyyah kuma wallahi ba za su cire ba. To kuma mu don haka muka samu hanyar da za mu iya yi kawo musu abubuwan da ko da ran nasu za su dan sassauta. Wallahi kan kullu kai Allah ya saka. Allah ya saka sai dai insha Allah. Mun gode sai dai barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Mun gode Allah ya saka shehin malami sai dai malam Mustafa Al-Maliki daga Sokoto yayi kira shi ma ya dan yi sokaci. Muna godiya kwarai wa jazakumullahu khairan. Amma dai ban so har yanzu na so mai dan wanda yake da dan inkari kaɗan ko kuma yana da dan tambaya game da abin da aka yi, saboda mu samu matsaya ɗaya da su, saboda mu addini muke daga addini yake abin yake a gaban mu, ba son zuciya ba kuma taƙiyanci da cewar nawa ne yake da kyau ba, a'a addini da kuma abin da malamai, shi yasa nake gaya muku ba abin da zai kubutar da na yanzu ba sai abin da ya kubutar da wanda suka gabata. Duk abin da magabata suka yi suka samu tsira, suka samu rabo, to da shi mu ma za mu tsira. Ba zai taɓa yiwu mu bar tafarkinsu kuma mu samu tsira ba. Don haka abu ɗaya ne wanda zai raba gardama duniyar 'yan izala gaba ɗaya shine al-munazara aw al-munaqasha aw al-muqabala. Shi yasa muqabalar fa shine mafi mataki na ƙarshe wajen matsaya akan abin da ake yi. Amma an ba a samun hakan, kaga ba za a taɓa samun fahimta ba. Shi yasa ai ba nan ba, na ga wani yake cewa yana neman namban WhatsApp, saboda ni WhatsApp a wannan layin kaɗai nake yi, kuma layin ina yin live da shi. Wannan layin na sa layin kira, call direct za ka yi in za ka kira, kada ma ka ce WhatsApp kira da sauransu, ka kira direct kawai, tunda na sa namba. In ba ka da kati sai ka ja baya, wanda yake da katin zai iya kira direct, amma WhatsApp kira da sauransu muna so ka kira shi direct, saboda wannan filin na masu tambaya ne. Don haka ƴan uwa, kada a manta topic namu shine muna magana ne akan Ibn Taymiyyah fa, shi baitoci da Mutanabbi ya faɗe wa Saifud Daula Al-Hamdani wajen yabo a gare shi, yake jin daɗin wannan baitocin, har ma yake cewa ya wuce gona da iri wajen yabon wannan shugaba Saifud Daula. Wannan baitocin ya dace ne a faɗa wa janabin Allah madaukakin sarki me wannan baitocin suke nufi. Shine ya man aludu bihi fima u'ammiluhu wa man a'udhu bihi mimma uhabiruhu la yajburu an-nasu azman anta kathiruhu wa la yahiduna azman anta jabiruhu. Wannan baitocin Ibn Taymiyyah har ma yake cewa, me yake cewa akan wannan baiti? Kana yunkiru adal mutanabbi hadhihi al-mubalagati wa yaqulu inna ma yasluhu hadha li janabillahi azza wa jalla. Ga wani shi ma ya kira kafin mu karasa, insha Allah za mu dauki waye ko wane ne yake magana insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya ne haka? Masha Allah, lafiya karau. Alhamdulillah. Wa ke magana kuma daga ina ne? Muhammad M Adam yake magana daga Maiduguri. Masha Allah, Muhammad M Adam, tambaya akan abin da muka yi bayani ko kuma wani sokaci ne kake da shi? Ko ka ji abin da muka yi bayani akai? Ina ga ko ya kase layin ne ko kuma dai network ne, kai ba mu sani ba, ɗaya daga cikin biyu ne, amma ya ya kira kuma ya bayyana sunansa, sai na ga layi ya kase. To don haka ɗan uwa,
ga maudu'in namu kada a manta, saboda ko wani daga ƙarshe ya fito ya zo ya same mu zai san me abin da muke yi. Bayan ya karanta wannan baitin, shi ibn taymiya yake cewa kana yunkiru adal mutanabbi hadhihi mulabaga abin mubalaga, yayi inkari ga mutanabbi wajen wuce gona da iri akan abubuwan da ya faɗa na cewar yana neman taimakon wannan shugabansa duk wanda yake da wani abin nan har ma a cikin baitocin yake cewa wa man a'udhu bihi mimma uhadhiruhu, wanda nake neman agajinsa da sauransa. To dai abubuwan da yake kunsa a cikin wannan baitocin bayan ya faɗe sa, ibn taymiya yake cewa hadhihi almulabakati yunkiru, bayan haka yake cewa innama yasluhu hadha li janabillahi, wannan baitocin ya dace a faɗe sa ne a janabin Allah madaukakin sarki. Har ma ibn qayyim al-jawziya yake ce mana rubbama yaqulu hadaini albaytaini, wannan baitocin guda biyu ibn taymiya wani lokaci yana sanya shi a cikin sujadarsa, a cikin sujada na sallah, a cikin sujadarsa na sallah. Kaga wannan abubuwan me yake nufi, menene yake so ya faɗa mana? Masha Allah. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa ke magana? Muhammad M. Adam ne yake magana. Masha Allah, Muhammad M. Adam, me kake da tambaya akan wannan abubuwan da aka karanta? Ni tambaya ta dai ba akan topic din da kake tafiya ba, tambaya ta ne wani tambaya ne. Amma wannan baya ka'ida, amma dai in tambayar naka ya kasance wani abu ne na karuwa, so bismillah muna sauraron ka. Okay. Abin da ya sa na'am, mu ɗaliban ilimi ne. Masha Allah. Ko ba haka ba? Masha Allah. Mun fi so irin laifin da kake wannan ka sa mana littafi Jawahir Ma'ani mana. Littafin Jawahir Ma'ani mai kake so ko koya daga cikin sa kai almajiri din? Ka ce kai almajiri, a cikin littafin Jawahir Ma'ani mai kake so ko koya? Nake so in san cewa me a ciki alheri ne ko sharri ne. To ai kai in ɗalibi ne akwai littafi na Jawahir Ma'ani, ba littafi ne na ya koya maka kai ɗalibi cewar gafa yadda jumla yake, gafa yadda sallah yake, ba littafi ne na malamai wanda su sun karanci ilimi, to na bahasi ne, za a ɗauki dalilai ne a cikinsa. To kaga kai ɗalibi ɗin an san littafin ka da ya dace da shi, amma tun da ka ba da shawarar hakan za mu nemi mu ga cewar insha Allah za mu sanya, saboda wanda suke da abin nan bukata sai su samu amfani a cikinsa. To masha Allah, na gode, jazakumullahu khairan. Masha Allah, wa jazakumullahu. Sai an jiwa. Masha Allah, shi. Wannan dan uwa alhamdulillah mun gode mishi, ya ba mu shawara, mu insha Allah za mu duba wannan shawarar nasa. Insha Allah ko da bayan mun karanta mun gama da littattafanmu da muka sanya wajen darasinsa da muke yin sa, akwai littafi da muka sanya na koyon addini ma na ƙarshe daga cikin ummahatul kutub ala wajhil ard, shine Muktasar Khalil ibn Ishaq al-Maliki da yake koya mana duk hukunci na addinin musulunci. To dai wannan littafi mun sanya shi darasin sa, wannan littafi ne mai girma, har yanzu koda a cikin rabi kwata ma ba mu taba ba, amma dai koda shi bayan ya kare insha Allah za mu dauki shawaran sa mu sanya Jawahirul Ma'ani, shi ma mu ga abin da zamu koya daga cikin sa. Wajazahullahu khairan. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai. Yawa barka dai, wake magana daga ina kuma? Na Ibrahim ne. Ina tare da program shi Malam Bukar. Masha Allah, Allah kware da gaske. Ibrahim ne daga nan kan. Masha Allah, Malam Ibrahim sun ne. Na'am. Sai da Malam Bukar. Ibrahim sunana da Kano, kuma ina matuƙar jin daɗin yadda kake program. Na'am, masha Allah. Kuma alhamdulillah muna samun sabon kwarar da. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hanyar sa ta da shi. Amin, mun gode Malam Ibrahim.
Mun gode kwarai da gaske, Allah ya saka muku kuma. Masha Allah, ya kyau sosai. Masha Allah, Allah ya saka. Allah ya saka, barakallah. Amin ya rabbi. Malam Ibrahim mun gode, Allah ya saka. Daga Kano shi ma ya kira, ya yi mana fatan alkhairi da addu'o'insa, Allah ya sanya masa alkhairi. Don haka ‘yan uwa, abin da muke so mu yi bawana anan shine, don Allah kada a dubi wani a yi inkari akan addinin musulunci ko kuma akan abin da malamai suka yi. Abin da za a yi shine a kaddamar da ilimi a cikin amanarsa da kuma yadda abin yake. Yaudaran da kuke yi ga mabiya da kuma yaudaransu, dawuwan da kuke yi nan wallahi kanku kuke yi, saboda rayuwar nan ba tabbas bane, kuma ba rayuwar nan ba abadiyya ba ce. Wani lokaci ne ko kuma in ce mata'un ghurur ne, wani abu ne wanda yake da wani ya kira, insha Allah bari mu dauka mu san waye. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam, wa ke magana daga ina? Na'am. Yawa, masha Allah, malamin daga Nijar. Wani tambaya kake da shi dan uwa akan abin da aka yi, insha Allah? Na'am. Masha Allah, masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Mun gode, Allah ya saka muku kuma alkhairi. Na'am. Barakallahu fikum. Ko da muryar naka yayi ƙasa, mun ji kuma fatan alkhairinka da kuma abubuwan da kai na addu'a, Allah ya saka muku alkhairi kuma. Muna tare da su, kowa yana da maka game da asar. Na'am, na'am. Allah ba da maka mutanta, Allah ya taimaka ka, Allah ya saka, Allah ya saka, mun gode sosai da yawa. Ka sosai da mira ta yi mummuna mu ita da islam wa sallallahu. Masha Allah, masha Allah, amin ya rabbi, amin. Insha Allah za mu isar da sako kuma da su. Allah ya taimaka, muna da cikin gajare mu ga. Barakallahu, mun gode, Allah ya saka, Allah ya saka. Wa jazakumullahu, barakallahu fikum. Masha Allah. Masha Allah, dan uwa shi ma Ibrahim yana ga ya kira daga Niger, shi ma yayi mana fatan alkhairi, yayi addu'o'i kuma yayi ziyarar sa, Allah ya saka masa da alkhairi. Dan uwa, kada manta da inda muka tsaya, insha Allah. Wannan dama ce, wannan damar ya kasance ga aktar, yawanci wannan daman da muka bayar ga 'yan izala ne, da suke da sokaci ko kuma suke da tambaya ko kuma suke da inkari game da abin da muka karanta. Bal babu mu fito kofa a buɗe yake don saboda ya zo ya yi munakasha. Muna jiransa kafin lokaci ya ƙure. Insha Allah zai zo ya kira ga abubuwan da Ibn Taymiyyah yayi shi, ya karanta shi na wajen addininsa da ibadarsa, cewar baiti na kafiri ko kuma in ce na gardi da aka faɗe masa, ka ɗauke shi ka sanya shi a cikin sallah na sujada, wai ya dace a faɗa wa Allah. Da gaga wannan ƙarshen cin amana ne na addini, ƙarshen munafurci, ƙarshen bid'a. Daga Ibn Taymiyyah shi ya ƙare ƙanƙat. Dan haka duk wanda yake da tambaya, wanda yake da magana, zai iya zo ya kira, yayi magana. ‘Yan uwa, ba mu tsaya a nan ba, insha Allahu bayanan zai zo muku ko da a bayan lokaci ko gobe, insha Allahu za mu zo. Akwai wani matsala daban kuma, insha Allahu shi ma za mu ba da daman kira.
mu bayan mun yi magana za mu baya daman kira in izala a fito a taro a zo a yi kira a zo a yi kira a zo a yi tambaya a zo a kare a zo a yi defending muna nan muna jiran ku yasa ga number zan sake bayarwa kafin in tashi 08034521083 ya kamata a dauki number nan a kira da gaggawa kafin mu tashi ban gama muku wannan tarihin da na dauka ba wannan maganar a cikin tarihul islam na Imam Zahabi da kuma siyar ɗinsa ya dawo da shi cewar lokacin da Umar bin Abdulaziz Khamisul Khulafa bayan ya rasu lokacin da ya rasu sai mutane suka tafi wajen binne shi waye yake ba mu labari wakana abin nan riwayan gashi ne isnadin za ku same shi da cewar Ibn Sa'ad shi ya nakalce muna a wajen Ishaq bin Sayyar shi kuma daga Abban bin Umar al-Washihi shi kuma ya rawaice shi ne wajen Mukhlad bin Yazid wa kana fadilan khayran ya kasance mai falala ne wanda yake da alkhairi sosai an Yusuf bin Mahak shi ma ya rawaice a wajen Yusuf bin Mahak wannan shine yake gaya mana cewa bainama nahnu nusawwi turab muna cikin tsakiyan tura kasa lokacin da Umar bin Abdul Aziz da ya rasu Umar bin Abdul Aziz da ya rasu muna tsakiyan rufe shi muna tsakiyan tura mishi kasa muna binne shi a cikin kabarinsa ya kasance idh saqata alaina kitabu ri'in min as-sama'i sai ya fado mana wai takadda daga sama bayan mun dauki wannan takaddan mun bude shi sai muka ga cewar a cikin wannan takaddan bismillahir rahmanir rahim amanun min Allah li Umar ibn Abdul Aziz aw li Umar ibn Abdul Aziz min an-nar bayan an rubuta bismillahir rahmanir rahim amanun min Allah amintacce ne daga wajen Allah Umar bin Abdul Aziz minan nari a cikin wuta kaga tun daga sama fa wai takarda ya faɗo a ƙasa wannan takaddan ya kunshi daga cikin sa Umar bin Abdul Aziz Allah ya kiyaye shi daga wuta shi dan aljanna ne idan Allah a fito a karanta mana wannan shin malaman abin da suka fara kafirci ne ko kuma ya wa alaikum salam daga nan cikin garin Jos. Wake magana? Saidi Dauda daga nan cikin garin Jos. Masha Allah, sannu Saidi. Wai tambaya. Gaskiya sai dai mu ce Allah ubangiji ya saka muku da kai. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Saboda mun ɗaliban ilimi kuma muna ƙara fahimtar abubuwan da ake mutuwar su a cikin wannan littattafan namu na sufai. Na'am. To kasuwanci ne aka ce ba zai fa kasuwanci har kwanan gobe. Dole haka za a tabi da wannan inkarin amma ne za a ci gaba da faɗakarwa da masoya da su gane inda aka dosa a cikin tafiya. Tuna ma yake tana zuciya ne ko ba haka ba. Amma mun san gaskiya tana ƙara bayyana kowa yana ƙara ganewa. Inda kan wannan kadiyar ta faru ta kanan nan ai kowa ya riga ya sani ya gani. Wallahi. Ko ba haka ba kuma malamu alhamdulillah sun riga sun haska sun gani. Wallahi. Ko kare na suke yi ba har kwanan gobe ai ba annabi bane a kare su. Ina ai in annabi ne ai ba za su ci mutuncin annabi ba. To kaga ni sai dai su kaga yi wasu annan abun mu da mu ce alhamdulillah saboda shi da gani babu abin da suka koyi mana hakika. Wallahi fa duk abin da aka faɗa wannan shine fa abin da addini ya kunshi a cikin sa. Da haka yake. Haka yake shautu wanda yake da inkari ko lahaza yayi inkari fa daga rundunan addinin musulunci kuma mu ba mu ga na musulmi da ya isa ya yi mana inkari a gaban mu ba akan tafiyar shauki tayi ko da ɗaya ne haka yake sai dai gaskiya mu ba mu abin da mu suke faɗa shashi faɗi ne kuma abin nan ne ilmin ra'as ne kuma a gaban jahilai suke yi haka yake sai dai to yanzu wannan wallahi sai mu zo mu same su a majalisin su abin zai zama faɗa sai dai da maka imani da Allah wallahi tallahi wannan tallahi a ba shi shekara da wallahi tallahi sai ai tafi a doron kasa
yau ina da Bauchi wallahi yana wallahi kana ganin an shafe shi to duk mutumin da ya taba annabi da mu da karshe kullum addu'an mu da muke muna da fadan da malai wa rabbu bi zambi fatawa muna da abuna da addu'o'i ga nan wanda za mu wallahi ko ba da addu'a ba ai karamin Allah shi ma'aiki haka yake in an taɓa shi Allah ba zai taɓa yafewa ba haka yake Allah kafiran Madina mai ma'ana kafiran Makka da ma'aiki suka ɓata ran ma'aiki yana kwance abin a tsakiyar rana fa gajimari ya zo ya yi mishi kamar inuwa sai kawai aka ga a cikin wannan gajimarin mala'ika jibril da kuma mala'ikan duwatsu me suka faɗa bayan sun zo sun durƙusa a gaban ma'aiki suka ce assalamu alaikum assalamu alaikum rasulullah sai mala'iku jibril daman in ba mala'ika jibril ba wani mala'ikan da ya isa yi magana a gaban ma'aiki haka yake sai to mala'ika jibril ya buɗe bakin sa yake cewa mun zo da mala'ikan duwatsu dan mun zo mu gaishe ka Allah ya ji ranka ya ɓaci kana cikin hali na rashin jin daɗi akan kafirai abin da suke yi ga kai da sahabbanka Allah ya aiko mana da ya aiko tare da ni mala'ikan duwatsu in ka bashi dama in shi ita an ukhbita bainal ahbashayn zai kike so a cikin wannan zai narkar da su da duwatsu sai ma'aikin bal arju an yakhruja Allah min asabihim man ya'budu Allah wahdahu la sharika yace ka bar su ina tsammanin Allah zai fito daga tsatson su wanda zai bauta wa Allah shi kadai a cikin bautar kaga Allah fa shi yake daukan fansan ma'aiki ba fa mu ya san mu ba wallahi ko a dauki fansan ko kar a dauka Allah zai dauki fansansa yadda shi ya ganshi haka yake to wallahi mu shine wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa shi fitina ana jin tsoron sa ne in ya zo wanda bai ma shafa ba wannan fitina zai iya same shi gaskiya alhamdulillah wannan fataro wannan fadar da mu da hudu a cikin wannan da tafan gaskiya mu dai mu ce muku Allah ya saka muku da alkhairi Allah saka muku da alkhairi mun gode sosai da muna jin dadi wallahi sai di daura da cikin gari da Allah ya kai barakallahu fikum masha Allah alhamdulillah wadan uwa ya kira daga kasar Jos yayi ma ta'aliki kuma ya sokaci Allah ya saka mishi alkhairi dan haka yan uwa abinda nake so na jawo hankalin al'umma anan shine a san cewar fa wannan janabi mai tsarki na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ubangijinsa shi ya san yadda zai dauki wannan fansa na wannan bawan nasa mai tsarki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yasa wannan waƙi'a da ya faru na ƙasar Kano ko a ɗauki mataki ko Allah shi zai ɗauki mataki da kansa a ɗauki mataki akan wannan izgili da ake yi akan wannan nuna na rashin ladabi da ake yi a martaban ma'aiki da kuma janabinsa a gaggauta ɗaukan mataki ko kuma Allah shi zai ɗauki matakinsa yadda ya ga dacewarsa wallahi Allah sai ya ɗauki matakinsa wannan ko kun so ko kun ki Allah zai dauki mataki wannan babu fashi tsoron mu shine wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa amma in ba haka ba wallahi a dauki mataki akan lawan trayom da ire-irensa ko kar a dauka wallahi ubangijinsa Allah sai ya dauki mataki da ya dace akan wannan bawan nasa mai tsarki da shi da bai raga ga kafirai da suke da zamani tare da shi lokacin da suka bata mishi rai da hadisin da al-Imam Bukhari ya rawaice shi hadisi na Ummuna Aisha radiyallahu anha da yake ce masa hal ata alayka yawmun ashadd min yawmi Uhud wannan hadisin idan kun karanta shi har daga karshen sa da ma'aiki yake ce mana yawmul aqaba da lokacin da ya kasance ina cikin munin hali da na kunci na wajen sanya ni da sahabbaina da kafirai a lokacin da suke mana izaya da yadda suke so ba sa bar mu to lokacin da na zauna a tsakiyar rana Allah ya aiko da rundunan gajimare sun yi min rumfa sun lillibe ni da inuwa to da na daga kaina sai na ga mala'ikan duwatsu da mala'ikan Jibril suka sauka
suka turkusa a gabana, suka yi min gaisuwa, suka yi min jinjina, suka ce Allah ne ya aiko su da su zo su ɗauki mataki akan wannan kafirai da suke min izaya da ni da sahabbaina, idan na ba su iko su yi musu azaba wajen kifar da su, su yi musu gunduga wajen azaba a cikin duwatsu. Amma ni na ce musu a bar su, bal ardu an yakhruja Allah min aslabihim man ya'budu Allah. Ina son Allah ya fitar da su daga cikin tsatsonsu ga wanda zai bauta wa Allah shi kadai a cikin bautansa. To daga nan ne fa mala'ikan duwatsu ya koma ga inda ya zo. To wannan bawan ne wai a taɓa shi a ma'ada, a yi mashi su'ul adabi, Allah ya bar shi kuma Allah ya bari? Ba zai taɓa yi ba. Don haka a ɗauki matakin ko kuma kar a ɗauka, Allah babu ya riga ya ɗauka, kuma sai an ga matakin da Allah ya ɗauka akan wa'annan ire-iren wa'annan mutane. Ai mun ga da abin da Dr. Jaki, mun gan shi kuma yanzu ina yake, ina tarihin da abin da Dr. Jaki ina yake yanzu, yau ina yake, yana cikin ƙasan kuma yana cikin halin azabar saboda ya taɓa wannan martaban ma'aiki sallallahu. Babu wani rashin ladabin da bai yi ba wannan Dr. Jakin nan. Shi baya neman taimakon kaza, shi ya kaza, shi ya yanzu yana nan yana cikin kabarinsa. Wannan mutumin abin da ya girba ko kuma abin da ya shuka shi ya girba. Saboda haka ɗan uwa hattara, halittu hattara, a san abin da ake yi, a san kuma wane ne za a taɓa, waye ne za a faɗi magana a kansa. Saboda haka wannan matsayin babu wanda Allah ya bawa fa sai ma'aiki, da yana nan ko baya nan, duk matsayinsa, duk martabansa ya kasance ɗaya ne. Yana nan a raye, haka yake a yanzu ma. Kana hurmatuhu aw hurmatahu hayyan. Domin malamai irin su Imam Malik su fa suke cewa hurmatun nabi sallallahu alaihi wasallam hayyan aw hurmatun nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi ka hurmatihi hayyan. Alfarman ma'aiki bayan wafatinsa ɗaya yake da alfarmansa da yake rayuwa. To ina wannan bawan Allah a taɓa alfarmansa Allah ya yafe? Ina alfarmansa da za a taɓa a isa a zauna Allah ba zai ɗauki mataki a kansa? Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Wani ya kira amma ba na jin kiran nasa, ba a jin sa, sai ya sake kira. In kana jin mu dan uwa ka sake kiran ka sake jaddada kiran naka, saboda ina ga network din yana da dan matsala akan. Saboda haka al'umma hattara, wallahi al'umma hattara, a san wa za a taba, a san wa za a yi wa munanan ladabi, a san wa za a yi wa rashin ladabi. Ma'aiki fa alfarmansa da alfarman Allah ɗaya ne fa suke. Rashin ladabi ga janabin ma'aiki da rashin ladabi ga janabin Allah ɗaya fa yake. Saboda koda ranka in ya ɓace, in ranka ya ɓace, wani sai ya ce maka kayi salatin annabi, ranka ya dan kwanta, wajen bashi amsa ya ci har sai kace wanda yayi wa ma'aikin salatin da kuma shi gaba ɗayan su sai kai wani rashin ladabi, to wannan ma zai iya kafirtar da kai. Har ma kake cewa la salla alaihi liman salla alaihi, har kai wannan furcin. To dan wannan furcin ma malaman musulunci, jumhurin malaman musulunci suka ce kai ridda. Ina dan uwa, ina zaka hada ma'aiki da wani halitta, ma har ma wajen cewar shi ma wannan halitta yana da matsayin nan, yana da wannan karaman, yana da wannan mu'jizar wajen halittarsa da ma'aiki. Kaga wannan kalima ce mummuna ne, kalimatun khabisatun, kalima ce wanda yake da ƙazanta na ƙarshe a cikin
maganganu. Saboda haka ina so mutane, musamman na so ‘yan izala su kira, ko da ɗaya ne, ban ji ‘yan izala sun kira ba, amma na so ɗin Allah wani ɗan izala ya kira ni, na so ya kira ni a yanzu wallahi, saboda lokacin tashi na yi kusan awa ɗaya nake. Insha Allah za mu yi iktisari, za mu tashi ko da insha Allah zaman mu na gobe za mu ƙarasa akan abin da insha Allah, ko kuma in ce inda muka saya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.